bani tambari dole na gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa mu gaida jagaya. Zainab Musa sada dan sada jaruma babba. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Ba ni tambari dole na gaida hajiya babba. Zainab Musa sada dan sada jaruma babba. Da godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Ni da fara zani kira mai biyan bukatata. Gaida hajiya babba. Wanda yayi mini dama na rera waƙata. Gaida hajiya babba. Ya rabbi ƙara ban dama dan na gaida mai kyauta. Gaida hajiya babba. Wanda ita ɗai ce tamkar dubu ku kyale ta. Gaida hajiya babba. Kai ku dubi babbar giwa waza ya kushe ta. Gaida hajiya babba. Dole ne mu waƙe babba ku gaida yar baba. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Bina yi roƙon linkin dubin salatinka. Gaida hajiya babba. Ga shugaba fiyayye wanda shi ka baiwa sirrinka. Gaida hajiya babba. Ali sahabbai a saka su duka tsarkaka. Gaida hajiya babba. Wanda sun tsaya kan ƙaunar Rasulu ba ta muka. Gaida hajiya babba. Allah asani sa hajiya Zainab rabbi na roƙa. Gaida hajiya babba. Jalla rabbi na roƙi ka kare babba yar babba. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Ga tambaya madara ba sa'ar kunu ce ba. Gaida hajiya babba. Kin ɗara su kin fi su don kin tsaya goyon rabba. Gaida hajiya babba. Kyala masu zancen banza ba za su gane ba. Gaida hajiya babba. Tagar zuma ku kyala maɗaci ba za mu sanya ba. Gaida hajiya babba. Iske damuna noman rani ashe ba za mu yi ba. Gaida hajiya babba. Da kyan ado take alkyabbata ba guda ce ba. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Taimakon ki yayi nisa walla ba a kushe ki. Gaida hajiya babba. Gudunmawa taimako kullum ki ne wa danginki. Gaida hajiya babba. Kin riga da kin yo tazara Allah ya ɗora ki. Gaida hajiya babba. Ga al'umma a kullum suna a yankinki. Gaida hajiya babba. Kiran mata gabar mu Allah ya kare ki. Gaida hajiya babba. Ya ga malama mai haƙurin da ba a kushewa. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Hajiyar mu babu kamar ki a zamanin yanzu. Gaida hajiya babba. Ke kike wa bayan Allah a yanzu tun ɗazu. Gaida hajiya babba. Kairin ki ya kewaye duka duniya ko ya wanzu. Gaida hajiya babba. Sai an yi haihuwa sannan aka nemi in gozo. Gaida hajiya babba. Ita jaruma guda filin yaƙi can take kwazo. Gaida hajiya babba. Ko da jinta kasance daban ba za su gane ba. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Sadar jin haushi nasa za ya kada shi. Gaida hajiya babba. Ke ku hasada ba ta jikin ki ko jin kashi. Gaida hajiya babba. Dole ne a bambance kyan tabo da kyan yashi. Gaida hajiya babba. Shi mai kuturwar zuciya ko mai kayo ya kushe shi. Gaida hajiya babba. Hajiyar mu kowar zogun ki baki ya dashi. Gaida hajiya babba. Kanwa ga wannan rabin sada Musa dan Sado. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Ruba a hannun kuturu a dole sai kalla. Gaida hajiya babba. Kar
ka ja towa zai ja maka har ka yo kwalla. Gaida hajiya babba. Hajiyar mu kullum addu'a take alhamdulillah. Gaida hajiya babba. Rabbi ya rufe ta da ƙaunar Rasul Abdullah. Gaida hajiya babba. Girgije take kullum ko ina tana falala. Gaida hajiya babba. Rani da damuna ita ba za ta daina kairi ba. Ku ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Na faɗa bara in ƙara abin na Allah ne. Gaida hajiya babba. Inda arziki da talauci dukan na Allah ne. Gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Allah ya ɗaukaka ki haku ne. Gaida hajiya babba. Kin yi sammakin bar su suna ta zancen iska ne. Gaida hajiya babba. Da kin fito a fili makiyanki sun zamo karne. Gaida hajiya babba. Tunda kin mamaye koina ba za ki kyale ba. Ku ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Kokari kike kan kowa domin faranta mai. Gaida hajiya babba. Ita kokarin ta murza gida duk tsiya ta fiddo mai. Gaida hajiya babba. Babba har da yaro burin ki kyautata kai ne. Gaida hajiya babba. Je ki sanni lailan kadari a radikin kai ne. Gaida hajiya babba. Kan bidar taimako kowa ya zo kina yi mai. Gaida hajiya babba. Sai na Musa ɗan sadau kai nawa da sharraba. Ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Tawagar gajiya mun bi saboda adalci. Gaida hajiya babba. Dan mutunta bayan Allah kyautar ki kyauta ce. Gaida hajiya babba. Ya ja da ikon Allah to za ya lalace. Gaida hajiya babba. A cikin dubin jama'a hajiyar mu ta yi fice. Gaida hajiya babba. Hajiya Zainab Musa ita mai halin karamci ce. Gaida hajiya babba. Za ya ganta har ta wuce kuma ya ce bai samu ba. Ku ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina ba. Ku bani tambari dole na gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa mu gaida jagaya. Zainab Musa sada ɗansa da jaruma babba. Ku ba mu tambari dole mu gaida hajiya babba. Hajiya Zainabu Musa kamar ki ba wannan. Godiya muke alkhairi ba za mu raina